ke ya shiga uku. Sharifu Umar shi zan tambaya miki a kiran jaruma na bisa yana takura mini. Lallai yin taki ka to ranar ka shiga uku. To ai Hamza M Jan waka ne taimaka mini. Da kin yi shiru kina ta sauri shin wai me haka? Ga wata tsohuwar jakar ki kamar za ki kai nika. Ni ba na ta taka yau sai na nemi ɗaukaka. Ko na fito a makira ko na fito a lalama. Gwara ki aure Audu za ki ci kwakwa da fadika. Ni fa batu nake na gadi zan sama maka, amma ba na cewa baki sunan ka aiduwa. Subscribe ko kuma danna alamar ƙararrawa